Alhamdulillah bayan Allah za ku ga na ishe ku maganan arewa ni ma abin ya ishe ni wallahi na gaji amma wani zubin sai kaga bai kamata ka gaji bane la'alla ko mutum ɗaya abin ya ma aiki na faɗa just jiya ko jiya ne ko shekaran jiya na ce babu abin da muke bukata yanzu irin wayar mu da al'umman mu na arewa kai orientation muke bukata yanzu gashi yau Allah ya tabbatar an zo ana protest June 12 I don't know about the protest su ma munafincin shi ne ohun menene Allahu a'lamu amma an je an ɗauko mutanen mu basu ji ba basu sani ba wani bai ma iya karanta abin da ke rike shi ba amma an zo an ce su zo su yaƙi masu protest ɗin su jefe su basu ji ba basu gani ba bayan Allah muna da aiki a nan kun ba abin da muke bukata irin orientation ya za a yi a ce kuna rayuwa da mutane ba su san ina suka dosa ba su san ƙasar ta ina ta dosa ba wallahi su san zafin kansu kuma mu ne a arewa karancin ilimi ne kuma wallahi ba daƙiƙai bane mu amma ilimin ne kowa abin da ya sani sai ga shi ya tsira ya taga tudun mun tsira bai damu da abin da na baya za su sani ba wannan mutanen yan uwanmu ne da muka wulakantar da su kuma yanzu mu zo muna jin haushi suna nema su jawo mana zagi ya ba za su jawo maka zagi ba aikinmu ne mu zauna mu wayan mu da al'umma mutane kafin lokacin zaɓe mutane su san me suke yi abin ba daɗi ba abin da zai bata maka dai kaga bahaushe na wani abu baka da inda zaka yi explaining mu wani wanda ba bahaushe ba cewa wannan ba bahaushe baka isa kai denying din shi ba fi sabilillah an dauko mutane an ba su riga sun sa an ba su 1,000-2,000 ya faru a Kaduna last month ko an zo an dauko mutane lokacin protest ne NLC an dauko mata an ba su bana ba su sani ba an ce za a ba su 1,000 Barkan ku da yau sanuku gashi kun fito zanga-zanga yau ta nuna goyon bayan shugaban Najeriya me yasa kuka fito wannan zanga-zanga a yau baka ma san abin da ya fito ka ba haka nan kawai ka fito zanga-zangai mun zo nan za su rade ba kan mizani amma haka nan ka fito zanga-zanga baka san akan ko me za a yi zanga-zanga ba wasu kan ce wai ana bada kuɗi ne domin a fito shin da gaske ne wannan magana haka ba gaskiya ne ba haka nan ka fito don rajin kanka a'a mun fito ne idan muka taru za su sanar da mu ga abu to suwa suka tara ku anan akwai shugabannin mu amma baka san ko akan me za a yi zanga-zanga ba gashi ne ban sani ba yanzu idan an gama lissafin idan muka haɗu za su sanar da mu ga abin da suka fito da to mun gode kai fa shin me ya fito da kai zanga-zangan nan a yau zanga-zangan nan dai abin da ya fito da ni na ga ana yi ne abin da na ga dan uwana yana bakin ciki da shi to ni ma ina bakin ciki menene dan uwanka yake bakin ciki da shi menene dan uwanka yake bakin ciki da shi Allah ya sani ni ma yan sani amma yanzu a halin yanzu baka san ko me ake zanga-zanga ba halin yanzu na ga kowa yana ta kowa idan neman yanci ne ni ma ya fito a nema da amma baka san ko me ake zanga-zanga akai ba ban sani ba mun gode ba kada wani ya zo ya baka bana ya ce ka daga baka san me zaka mai ba in baka iya karatu baka nemi wanda zai iya karantawa ya faɗa ma kada ka je kai abin da za a harbe ka cikin rashin sani akan 2,000 ya je ya anshi miliyoya ya sa a aljihu ya baka 1,000-2,000 an taso ki gidanki ki daga bana can aje a miki asarar rayuwa baki sani ba don Allah mu dinga jama mutanen mu kunni duk inda za mu orientin mutanen mu yi shine abin yin mu protest ni ban ga dauki shi ma wani abin yi ba inda za a iya da only way da za mu samu canji shine wayan mu da mutanen mu kai mutanen da kake gani a street ni da kai da su duk voters card guda ɗaya gare mu ƙuri'arka guda ɗaya ne nasu guda ɗaya ne the only way shine mu gaya musu gaskiya zaɓe idan ya zo kada ma a ce mutane sun samu wayewan kan da ba sai an ce ku zaɓi wane ko wane ba ko jam'iyya wane kowa ya san wa zai zaɓa dole za a yi campaigning amma kar a ce an raja a jam'iyya ɗaya an yi kaza mu alhaki ne a gare mu mu daina barin mu malamai malamai suna da aiki a gabansu phone calls da suke receiving fatawa da nan da yawa a zaune suke suna ba mutane karatu a gida kullum suna nazari da daddare baka san inda suke solving wani problem din ba tafiye to ni da kai da muke ganin mun dan fahimci wani abu mu yi kokarin inda zamu wayan mu da al'umma kai ta hanyar kananun bidiyo haka da kuma unguwanni in kana da hanyar da zaka ma al'umma bayani wasu rashin sani ne yaran nan da yawa yau da aka dauko su suka ji suna sassaran protesters an yi a NSAS da yawansu ko directly or indirectly wani abu na insecurity a ƙasar nan ya shafi 'yan uwansu amma ba su sani ba ne ba a gaya musu ba san ma me suka zo yi ba don Allah mu nemi hanyar da za mu dinga wayan mu da al'umma kai don Allah shine kawai mafitar mu arewa an bar mu a baya jahilci yayi yawa rashin fahimta raunin fahimta yayi yawa
babu abin da muke bukata a first irin wayan mu da al'umma kai mu samu ilimi ingantacce akan irin rayuwar da muke ciki, ina kasar ta dosa, da kuma malaman da kowa duk wanda yake da wata karamar dama yayi, karkare na kanka ko yaya kake ba. Kada wani ya zo ya baka bana ya ce ka daga baka san me zaka mai ba. In baka iya karatu baka nemi wanda zai iya karantawa ya faɗa ma, kada ka je kai abin da za a harbe ka cikin rashin sani. Akan 2000 ya je ya anshi miliyoya ya sa a aljihu ya baka 1000 2000 an taso ki gidanki ki daga bana can aje a miki asarar rayuwa baki sani ba. Don Allah mu dinga jama mutanen mu kunni. Duk inda za mu yi orientin mutanen mu yi shine abin yin mu. Protest ni ban ga dauke shi ma wani abin yi ba inda za a iya. The only way da za mu samu canji shine mu wayan mu da mutanen mu kai. Mutanen da kake gani a street ni da kai da su duk voters card guda ɗaya gare mu. Ƙuri'arka guda ɗaya ne, nasu guda ɗaya ne. The only way shine mu gaya musu gaskiya. Zaɓe idan ya zo kada ma ba a ce mutane sun samu wayewan kan da ba sai an ce ku zaɓi wane ko wane ba, ko jam'iyya wane, kowa ya san wa zai zaɓa. Dole za a yi campaigning, amma kar a ce an raja a jam'iyya ɗaya an yi kaza. Mu alhaki ne a gare mu. Mu daina barin mu malamai. Malamai suna da aiki a gabansu. Phone calls da suke receiving fatawa da nan da yawa a zaune suke suna ba mutane karatu a gida. Kullum suna nazari da daddare. Baka san inda suke solving wani problem din ba, tafiye. To ni da kai da muke ganin mun dan fahimci wani abu, mu yi kokarin inda zamu wayan mu da al'umma kai ta hanyar kananun bidiyo haka da kuma unguwanni, in kana da hanyar da zaka ma al'umma bayani. Wasu rashin sani ne. Yaran nan da yawa yau da aka dauko su suka ji suna sassaran protesters anya NSAS da yawansu ko directly or indirectly wani abu na insecurity a ƙasar nan ya shafi 'yan uwansu, amma ba su sani ba ne, ba a gaya musu ba san ma me suka zo yi ba. Don Allah mu nemi hanyar da za mu dinga wayan mu da al'umma kai. Don Allah shine kawai mafitar mu. Arewa an bar mu a baya, jahilci yayi yawa, rashin fahimta, raunin fahimta yayi yawa. Babu abin da muke bukata a first irin wayan mu da al'umma kai mu samu ilimi ingantacce akan irin rayuwar da muke ciki, ina kasar ta dosa, da kuma malaman da kowa duk wanda yake da wata karamar dama yayi, karkare na kanka ko yaya kake.